Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan za ku ji wani babban kalubale da yake yawo a cikin jihar Kano, inda da zarar ka ji ko kin ji abin zai mutukar baki mamaki, musamman ma idan muka yi waye da yanayin kalaman Abba Kabir Yusuf, wato sabon gwamnan jihar Kano. Idan ba ku manta ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya babbaya da kura wajen tafiya da wasu motoci da ake zargin cewa ya tafi da su gidansa. Bayan biyo kalaman Dauda Kahutu Rarara yana nema wato ya janyo cece kuce a fadin jihar Kano. Duk da cewa Dauda Kahutu Rarara shi da kansa ya so ya koma jam'iyya ta NNPP, amma kuma Abba Kabir Yusuf ya ki amincewa da hakan. Hakan ya kawo rudani, kuma hakan ya janyo wa Abba Kabir Yusuf bakin jini a gurin 'yan jam'iyyar NNPP, inda suka ce ko babu komai zuwan Dauda Kahutu Rarara cikin tafiyar NNPP zai kawo ƙara ci gaba, kuma zai kawo yawan waƙoƙi masu daɗi a cikin tafiyar. Sai dai Abba Kabir Yusuf da shi da ubangidansa injiniya daga Tarabi Musa Kwankwaso sun kawo wato wata mafita mai karfi, inda suka kawo tattaunawa kuma suka kawo maslaha a cikin tafiyar, inda suka yi maganganu kan cewa duk dalilin da yasa kaga Dauda Kahutu Rarara ya bar tafiya mai ci ya dawo tafiyar mara ci, to garanti akwai wani kalubale, kuma garanti akwai lauje cikin dadi a cikin tafiyar dashi. Kuma sannan akwai kalamai, idan ba ku manta ba, Dauda Kahutu Rarara dukkanin magana da zai yi yakan yi magana ne mai baki biyu, ma'ana yakan yi magana mai harshen damo. Ma'ana dukkanin abin da kaga Dauda Kahutu Rarara yayi, yana yi ne ba dan Allah ba, kuma yana yi ne ba wai dan tausayi dan imani ba, yana yi ne domin aljihunsa ya ƙara tudu. Tunda dai kaga cewa Dauda Kahutu Rarara ya bar iyayen gidansa masu ɗumbin tarihi da yawa ya koma cikin tafiyar Tinubu, wanda ma baya jin Hausa, wanda wasu da yawa suna cewa har yanzu Bola Ahmad Tinubu baya jin Hausa, amma duk da Dauda Kahutu Rarara ya koma tafiyarsa, inda ya dinga zagin cin mutuncin Muhammadu Buhari, kuma dukkanin wani masoyin Muhammadu Buhari, haka zalika dukkanin wani masoyin Dauda Kahutu Rarara an san shi ne ba akan komai ba sai akan waka ko akan soyayyar Muhammadu Buhari, amma shi kansa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ci mutuncinsa. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan daukar number mu kira mu dangane da cewa suna so zamu bude musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga dora shirye-shiryen su kamar yadda muke dorawa. Ina sababbin mawaka waɗanda suke son wakokin su suna su ma su zama celebrities a san su, a dinga neman su a fadin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko manyan fina-finai ko kananan fina-finai, ko kuma wanda suke bidiyoyi na kasuwanci ko wanda suke bidiyoyi na ra'ayi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya daukar number na ku kira ni kai tsaye, ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na bude muku sabon YouTube channel domin ku dinga dora shirye-shiryen ku akai. Ina kuma wanda suke so za su yi YouTube channel din da ya tara subscribers mai tarin yawa akai. Ina kuma wanda suke amfani da YouTube channel din su ya samu matsala, suka kasa gane kai, suka kasa gane gade shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel din ku za ku iya daukar number mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina wanda suke sha'awar za a tallata musu hajojin su a fadin duniya. Ku sani cewa tabbas talla yana da matukar kima, kuma talla yana da matukar amfani a gurin dan kasuwa. Da haka domin tallata muku hajojin ku za ku iya bibiyar mu a wannan number tamu ta shafukan mu na WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato bangaren siyasar Najeriya, musamman ma bangaren Dauda Kahutu Rarara, bangaren rigimarsa da yake kokarin dawowa cikin tafiya ta NNPP, amma injiniya Abba Kabir Yusuf ya ki lamuntar haka, kuma ya ki amincewa da hakan. Da haka akwai lauje cikin nadi, haka zalika akwai kalubale. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya mata da maza.